GM everybody, good morning. Yau ne zan yi muku magana game da abin da jiya ya faru game da wannan token ɗin watan wheat kenan. Kun riga da kun yi slow, kun tashi, kun yi slow, kun kwanta bacci, kun ki motsa. Wanda a zahirin gaskiya ba a wasa da abu da aka ce ma wannan information ne. Ko ya information yake, yana da kyau ka tsaya ka saurare shi, ka jira shi domin zai iya ma amfani. In ba ku manta ba tun shekaran jiya ina ta maganan wannan blockchain ɗin Homidify akan sun zo da security mai kyau kuma suna da best volume menene. Bayan ma ba haka ba ma jiya sanda na yi magana na ce za su kirkira wani token a ƙarƙashin su mai suna wheat. Ga token ɗin nan Homidify wheat token yana ƙaddamarwa yau akan Solana. Ina ganin farawa market cap ɗinsa na kusan 85 million. Ni na faɗa muku wannan fa. Wanda a gani na adadi ne mai kyau. Ku duba abin da na ce muku, za a kaddamar da shi ne ranar 9 jiya kenan ga Disamba, yau kenan a jiyan kenan 2025 da karfe 14. Sun jawo hankalin mutane sosai saboda sun zama DEX mafi girman bolin a Solana ba tare da front end ba. Sanda na gaya muku na bayan wannan ana gaya muku da cewa su ne suka ɗau 3 days back mana. Akwai bayanin da na ta muku akan Homidify 3 days back. Ina ta gaya muku, ina ta kawo muku information menene domin idan na kawo muku information ku taking advantage ne. Gashi nan sanda na kawo muku wannan 3 days back ne ko na ce DEX na farko mafi yawan ciniki a Solana yanzu shine Homidify. Gashi nan ma ka gan shi, gashi nan duk nayi magana akai. Na ta yi na ƙara zuwa na ce ta kammala public sale tare da adadin 5.57 million. Duka a ce duk baka gani ba. Ni ba abin ma da na jiya a matsayinka na mai neman kuɗi a jiya a yi wannan bayanin kuma yau ka tsaya. Yanzu na ala ku duba token ɗin nan ku gani yana 241. Imagine my broya 241. Ka duba dan Allah, ku duba 241 dan Allah 241.